Prince Production. MK Show on the beat. Sojali ne na fada. Sojali ne na fada. Sojali ne na fada wanda yake da musu zai kada shi. Mai nazari sai mai kula haure ki tonar tantakwashi. Gashi da dogon zango mai nisan rai ne zai tadda shi. Koya ko na zakata san wasu ba sa iya rabo da shi. Shi ne in yi daɗi wasu su ce annorin zuciya. Wasu idan aka siya zo ya saka musu ciwon zuciya. Baya gani kuma san baya ji shi zai saka ka sha wuya. Me ya so me ya ma'ana tasa kullum sai na tambaya. Amsar ne kullum masana sun ce mini shi ne ajali. Baya so ba kullum sabo ba tara ba jangali. Babu ruwansa da masu dagawa baya son me izgili. Gashi da gaurin so daɗi ya tsallake kowane dandali. So ne mugun ciwo masana sun ce ba shi da magani. Tun nesa wasu kuka wasu ko ya sanya musu razani. In wani ya kubce tabbas wani sai ya yi masa lahani. Baya duba kuɗi ko mulki ko girman rawani. In kayo kuka a ciki nasa wasu su ce sabon shiga. In fannin laushi ne ko haske ya zarce ya wadaga. In ka shige hali mara daɗi mai so shi zai rarraga. Ko ka mince ko ka keta so ajali in ka shiga. Tun da ina ɗan jinjiri so an yi mini zahiri. Ni ma na taso da shi ka sha yau ban fadawa. Mai yin so zai jinjina zai yi fushi zai dangana. Duk da na kushe wasu ga wasu mai korinsuwa. So ajali ne na faɗa babu musu na jaddada. In ka biyewa zuciya to baka mamore shi ba. So na ce mishi ajali san baya jin gadali. Shi ya rufin mai danuwa shi ya sama musan shi ba. So ajali in har ya shige ruhi to ka makaro. In ka biye masa to tabbas kai ne zai kai ya baro. Tabbas soyayya a cikin ruhi sai ta bujiro. Tabbas so shi ne ke sai ta mutum inda yake kwararo. In har ya kama ka ba wani mai fidda shi. In ka rike sirrinka ba wani mai rusa shi. In ka rike mai sanka ba wani mai kushe shi. In ka zage dan sanka ba wani mai kauda shi. So ajali in har ya shige ruhi to ka makaro. In ka biye masa to tabbas kai ne zai kai ya baro. Tabbas soyayya a cikin ruhi sai ta bujiro. Tabbas so shi ne ke sai